Sauda da aka yi ne. Ki yi magana mana. Me yake faruwa ne? Ranka daɗe dama wani abu ne. Ko ke ma ba kya son faɗa mata walla cewa Aliyun da aka kawo ba ɗansa ba ne? Wallahi sai na faɗa. To nawa za ka bani? Dan Allah dan annabi kai haƙuri. Kuma kar ka damu. In dai matsalar kuɗi ne baka da damuwa. To ai idan kana so ka samu kuɗi sosai, ofishin Umar Hashim za ka kama. Ina ganin ka da wata kima da daraja da martaba amma ka bani mamaki. Oke na yi ƙarya kenan. Ko ma abin da kake faɗa hakan ne to ina ruwanka? Saboda me? Saboda kai ba ma'aikacin wannan ma'aikatar bane ba. Aliyu ka gani ko?